bisa ƙin karɓata a matsayina na 'yarsa da ya yi. Sannan kuma ina nema wa mahaifiyata haƙƙinta na ƙin aurenta da ya yi tun suna saurayi da budurwa, domin shi ne silar da ya sa ta rasa mijin aure. Dama na faɗa wa kotu, wannan yarinyar sharri take. Idan har ni na haife ki, yanzu nan ki janye wannan karan yanzu. Idan har ke kika haife ni, ki bar ni in nema mana haƙƙin. Ya mai shari'a, ina so yarinyar nan ta daina kira na mahaifinta. Sun yi soyayya da Alhaji Namadi lokacin shi ma yana saurayi. Ƙarya take ya mai shari'a. Ya mai shari'a, ya kamata kotu ta hana yarinyar nan ɓata min suna da take ta hanyar danganta ni da aikata mummunan zunubi. Da ta sanar da shi cewa ta samu ciki, sai ya ce shi bai yarda cikinsa ba ne. Ta je can ta nemi wanda ya mata ciki a cikin matsan da take bi, kuma ba shi ba ita har abada. Soyayya, soyayya, masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka so shi ka nuna shi. Wata rana aure, aga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce. Kun tantance, kun jajirce, kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ja mana, amana ta ci shi. Kotun soyayya.